Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a assalamu alaikum. To gaskiya dai mutuwar babban abokinmu wato kuma babban masoyinmu Kamal Aboki ta jijjiga al'umma. Don haka Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Allah ka sa mu dace. Allah ka sa duk wani mummuni da waɗanda suka yi soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka sa mu haɗu a gidan aljanna. Allah ka sa mu dace. Gaskiya wannan magana da take fitowa a bakin malamai barkatai. To wani gurin dai gaskiya ne, wani gurin kuma magana ta gaskiya kawai sun faɗa ne don dai a tozarta mutum, kuma ba su tashi faɗa ba sai da wannan babban aboki namu wato Kamal Aboki ya mutu, ya rasu. Allah ka sa ya cika da imani. Allah ka sa mu dace. Saboda gaskiya abokansa da dama kowa ya yi kuka har ya gaji, kuma ni kaina nan abun babu daɗi don dai kawai ya zama dole ne, kuma tana kan kowa. Allah ka sa mu dace. Allah ka rahamshe shi. Amin ya Allah. Dama an ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. To Allah ka sa mu dace. Allah ka